أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي من البركة masjidul mumtaz da ke nan gwargomari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin alhamis 6 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 27 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalisinmu na karatun littafin suwar min hayati sahaba na babban malam musulunci Dr. Abdurrahman Rafatul Basha za mu tashi sahabin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam Abu Basir asalin sunan shi Utbatu bin Asid amma an fi sani shi da Abu Basir annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa wailu ummatin min mus'iri harbin manzan Allah ya ce tir da gairin al'ummar da ta samu makunnin yaƙi lauka na ma'ahu rijalun ina ma a ce da tare da shi wannan wanda ya kunno yaƙin ina ma a ce tare shi a ko su gwarazan mazaje mana gashi shi dai yanzu ya kunna yakin ya tada tashinar a fara yakin kuma ya fara to ina ma a ce yana da wasu mazaje jarumai da za su taimaka masa da kuwa yakin da zai siya yi nasara annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi wannan akan shi fi sanati sadisatil hijra malaci a shekara ta 6 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة ب1500 من أصحابه مازال الله صلى الله عليه وسلم يا فتر شيء صحابين شي وده يوم توقس يا كي متن دبو دريبير سكا فتا ميمنين وجوههم شطر المسجد الحرام وده سن بسكن تد بسكوكينسو زوا ga bangaren ɗakin Allah mai alfarma yuriduna ada al-umrati sun nufaci ɗakin Allah mai alfaidan su sauke faralin umara ko su sauke mustahabbancin umara da ke kansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi umara da wannan tawagar mutanen da sun kai mutum 1500 wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nufaci garin Madina ne ya nufaci garin Makka ne saboda umara ya je yi ba yaƙi ya je yi ba annabi ya tara sahabbai Allah ya nuna mishi a mafarki cewa da tadkhulul masjidil harama insha Allah amina muharriqin usukum muqassin la takhafun manzo Allah ya ga sahabbai cewa yayi mafarki Allah madaukin sarki ya bashi daman shiga garin Makka har ma sun yi umara da haka sahabbai suka ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi umara sahabbai aka taru da na cikin gari na wajen gari har suka kai mutum 1500 to wannan ci umarar da ake ci umarar Hudaybiya wadda a sanadiyyar ne aka samu sulhu Hudaybiya manzo Allah ya tafi fama in alimat bihim quraishun mali yace kankace mi quraishawa da suka samu labarin cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho kuma umara zai kuma garin makka zai shiga hatta gadatil azma ala an tasuddahum an dukhuli makkata quraishawa take suka tsaya suka yi kwai da kwarkwata suka ce wallahi manzon Allah ba zai shiga garin makka ba su suna ganin yau a ce sun kori annabi da shekara 6 kuma har ya samu dama ya shigo garin makka ya yi umara to ai larabawan da ke gefen garin makka za su zage su ya ake so su yi wadda su suna ganin da sun fi karfin annabi da sahabban shi sun kore su a garin makka yanzu kuma an wayi gari yau gashi manzon Allah ya shigo kenan koran da suka mishin nan bai yi amfani ba kenan annabi ya yi karfin da har ma ya iya shigowa garin su suna ganin za a koma gefe ana yama didin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi karfin su koran shi da suka bai yi wani amfani ba za a dinga gulma su ana kananan maganganu su kuma suna ga da su ji kunya haka ya faru da su gwanda su hana annabin shiga garin makka
mahama kana thamanu ghaliyan mal yace duk ko yadda abin da zai faru duk girman sa yadda zai faru sun yadda ya faru da haka idan balarabe ya ce maka mahama kana thamanu shay'in ghaliyan shi duk yadda abu ya kai da tsada sun dauka za su yi cinikin shi sai to ana nufin duk yadda abu ya kai da hadari duk yadda abu ya kai da bala'in da ke cikin sa da duk kalubalen da zai biyo baya sun amince su tunkara dan su hana manzala shiga garin makka wani fa ana barin shi shigo duk wanda ya zo za a bar shi shiga wanda ma bai da addini ana barin shi shiga shi annabi laifin me yayi kawai ya ce wayannan gumakan gaba daya ba alloli bane a bauta Allah shi kadai wannan fa shi laifin manzon Allah ajal al-alihata ilahan wahida in hadha la shay'un ujab shin yanzu wai a maida alloli gaba daya su kuma Allah guda daya kai wannan abu akwai abin ban mamaki shine fa laifin annabi amma yanzu wanda zai shigo ya je bauta alata ko ya bauta uzza ko ya bauta manata ko ya bauta kai in ma zai zo da nashi gunkin ya kafa a jikin harabe bautar shi ya dauka ya sa a jaka ya fita ba wanda zai kula shi wanda zai bauta a rana ba ruwansu da shi wanda zai bautan wata babu ruwansu da shi wanda zai bauta a babu ma babu ruwansu da shi amma annabin ne ba su yadda ba dan ya ce wa'annan din ba alloli bane shi kuma wanda zai zo shi bai ce wannan ba alloli sai dai shi ma yana da nashi to shi suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam tsana suka kore shi to sai suke ga idan manzo Allah ya zo shi kamar sun yi abun kunya lakinnaha atharat an yatimma zalika sulhan amma sai daga baya sai suka yi tunanin bai kamata a yaki da annabi ba wanda kuma fa ba wai kawai fa gani suka ya dace a yakin ba fa a manya-manyan cikin su ne wasu suka ce idan har yanzu ku yaki Muhammadu gaskiya akwai abin da zai faru abu na farko shine larabawan gefe za su na cewa kun yi yaƙi da ɗanku kun yi yaƙi da ɗan uwanku kun yaƙi ɗan ƙabilarku da haka abun kunya ne a ce ku kuna yaƙar ɗanku ai abun kunya ne ai abu na biyu kuma suka ce idan aka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a fasan irin abin da zai biyo baya ba saboda a yanayin yawan da manzon Allah ma ya zo da shi suna ganin yawan annabi din ba zai tunkaran su ai gaba da gaba ai gumurzu ba saboda annabi su zo da yi mutane da yawa ba mutum 1500 kawai kwata-kwata zuwa 15 to amma duk da haka sun sani al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ne ke gudanar da shi da haka kar a zuwa tsokalo yakin fa abin kunya ya faru daga ƙarshe ne suka yanke shawarar cewa to ba kamata ya mi yaki ba tunda su ba yaki suka zo ba mu sulhu idza wajadat lis-sulhi sabilan suka ce in mun samu daman yin sulhu to mu sulhu idan sulhun ya gagara sannan a je kuma a yaki ulama balagar rasulu alaihi salatu wassalam min taqatal hudaybiya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo farfajin inda aka yi inda ake ce ma hudaybiya ala budi marhalatin min makka tsakanin shi da garin makka ita tafiya ce babu nisa wa hadda halahu fiha manzo Allah sallallahu ya da zango anan ya dan zauna ya dan huta a dan shasharuwa a dan ci abinci kowa dai ya dan dawo da kumarinsa sannan a je a shiga tunda ibadar umara za a yi manzo Allah shi madan ya da zango anan mu huta sannan mu shiga gari rafiqati sufara'u taruhu wa tagdu bainahu wa bain quraish daka sai zama yan aike as-safir shine mutumin da idan muna yaki mu za mu wakilta shi mu ce je ya muku bayani akan ga abin da muka aiko shi wannan ba a ya kasa ba a kashe shi kuma za ku aiko naku mu ma za mu aika na wani shaki ce safir a ƙa'idar yaƙi ba a kashe shi wannan ba a kashe shi har yanzu ma a yaƙe-yaƙen duniya da ake yi ba a kashe jakada ba a kashe ɗan jarida sai dai an samu tsautsayi amma jakada da ake aiko shi zo ya bayani ba a taɓa shi sannan ɗan jarida ba a taɓa shi a yanzu to a tun dama shi safir baya zuwa da makami su hannun shi a sama bai zuwa da makami don ba yaƙi yake ba a lokacin ya zo ne da sunan sulhu to annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama da suka buɗe kofar sai suka turo ɗan aike ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da safe su aiko shi da yamma su aiko shi wa tsala bainal fariqaini taraju'u wat tafawud tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen garin makka sai zama tattaunawa ta jima fa ana ta kai kawo akai goro akai mari wannan yazo da safe ya koma ya sake zuwa da yamma ya koma dan aiken sa aiko shi da safe ya zo manzo Allah bayani ya koma wajen su ya ga musu ga abin da annabi ya faɗa da yamma ya ƙara dawowa ya ce annabi to naji na ga musu ga abin da suka ce annabi ya ƙara ba su shi ma bayani ya ƙara komawa ya kwana da safe ya dawo aka yi ta kai kawo wannan tsakanin annabi da mushrikan garin makka
ila an ja'a Suhail bin Amrin safiran liquraish. Can da ƙarshe dai sai suka ce to yanzu shi wannan dan aikin da ake aikowa ya zauna, sai suka zaɓi Suhail bin Amrin a matsayin shi ne jakadan da zai dinga kai kawo tsakanin su da manzon Allah. Wa salaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala an yaqfila aidan ila madina. Shi a sabin nan Suhail yace to ya Muhammad, yanzu mun je mun tattauna da mutanenmu kuma mun yanke hukunci, yanzu ba maganan ka gaya mun wani doka bane, ba maganan ka bani wani nakan kai musu bane, mu mun riga mun zartar da hukunci. Dokokinmu da zamu baka shine in ka yadda da su shikenan sulu yayi, idan baka yadda ba to kuma sai dai a kunna wutar yaki. Na farko shine bana ba za ka shiga garin Makka ba, ka koma garin Madina. Annabi fa ya ɗebo sa bayan zo umara fa, aka ce to yanzu ku koma. Anan Allah ya saka da atimul hajj wal umrata lillah fa in hasirtum famastaysara min al hadi wala tahriqu hatta yablugha al hadi mahilla. Anan suka hakura aka koma din aka yanka hadaya aka yi komai wa yurji am umratahu illa amil qadim. Sannan umarar da manzon Allah ya zo yi bana ba zai yi ta ba, ya bari sai baɗi ya zo yayi. Duk wannan tafiyar da aka cimma kilomita 560, wasu a kafa, wasu a jakuna, wasu a raƙumai, wasu a dawakai, an ce ba zai shiga garin ba. Ibadar da ya zo yi ba zai yi ba, ya koma. Sannan kuma suka ce zama bana ba zai ba sai baɗi, sai ta an yadda kulan Makka ta bigari sila. Baɗi kuma idan zai zo ga doka ta uku, zai shiga garin Makka ne ba da takwabi ba, sai dai idan zai shiga ya shiga da wukar da matafi yake ɗauka, irin ɗan wuka haka da zaka na ganin fulani sawa a gefen sunnan. Wuka ce ta in ka da dabba kaga za ka yanka ta ko dan wani abu da za ka dan bige shi kar ya maka illa, amma takwabi na yaƙi ba zai shiga da shi garin Makka ba. Na hudu wa an yakhruja minha huwa wa man ma'ahu ba'da 3 ayyamin. In ya shiga doka ta hudu shine kwana 3 zai ya fita garin Safa. Nan aka haife shi, baban shi dan garin ne, kakan shi dan garin ne, baban kakan shi dan garin ne, amma sa masa doka kwana 3 zai yi, kwana 3 ya fita ya bar garin. wa an yakuna bainal muslimin wa quraishin sulhun muddatahu 10 awamin. Doka ta 5 tsakanin annabi da qurayshawa za a yi wani sulhun da babu yaƙi tsawon shekara 10. Ba za ku takale mu ba, ba za mu takale ku ba, ba za ku tsokane mu ba, ba za mu tsokane ku ba, tsakaninmu da ku mun dakatar da yaƙi sai bayan shekara 10 ba yaƙi. Wa yasudu khilal hassalam bainal fariqain. Kuma a wannan tsakanin shekara 10 mu ya mu din tsakaninmu da ku akwai aminci. Musulmi zai shiga cikin arna, ba wanda zai kula shi, arna zai shiga cikin musulmi, ba wanda zai taba shi. An gane? Akwai aminci, akwai zamantakewa, akwai babu yaƙi, ko an dakatar da yaƙi, kowa ma zai mu'amala da kowa. Fa azumal amru alal muslimin. Wannan dokokin da aka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin sai wa musulmai nauyi, cewa irin rashin adalci ne wannan. Kawai sun ginda dokoki su kadai, kuma dokokin duka zalunci. Musulmai suka ji abin ya musu nauyi. Wa kabura alaihim an yasuddahum al-mushrikuna an baitillahi al-haram hada sad. Kuma ta yaya ne mushrikai za su dakatar da su daga shiga ɗakin Allah mai fa irin wannan dakatarwa ta rashin albarka? Wani abu ne wannan. Ana kallo wani zai wuce fe shiga, mu kuma an ce kar mu shiga. Ai dole abin ya maka ciwo ai. Shi wannan yafi mai yawan kunnuwa ne? Kuma dakatarwan ma duk da tattaunawa da aka yi kai kawo aje a dawo duk ashe ba yadda za ku yi ba. Ai da tafi shugaba cewa ba za ku yadda ba, amma sun bar annabi sabai kusan kwana nawa ana ta kai kawo, daga baya sai ba za a shiga ba. Kuma shigan ne ya kawo su. Wa nibrimu ma quraishin hadal aqd. Kuma sannan ya zama sun kulla wannan yarjejeniyar da manzon Allah da mutanen garin Makka cewa kawai wannan shine hukuncin su, dole a kulla. Wa zal al-amra qaswatan ala qulbi sahabati al-kiram anna Suhaib bin Amr ishtarata ala rasulillah. Bayan wannan abin da ya gindaya guda 5 masu nauyi, kuma shi Suhail ya ƙara ginda manzon Allah wani sharadi wadda ya mafi na bayan muni. Ashe duk wannan da ake shimfiɗa ne fa, ashe akwai sharin da ma ya fi na bayan muni, ashe wayannan masu sauƙi ne. Yace annaman jami'in quraishi ilal muslimina mu'minan. Dukkan wani ba quraishi da ya zo wajen manzon Allah a matsayin ya musulunta, in dai ba quraishi ne daga Makka ya gudo ya zo hannun annabi da sunan musulunta, annabi zai kama shi ya mayar musu. Mirajulin aw imra'a, namiji ne wannan mutumin ko mace ce za a mayar.
raddahu rasul ila quraish manzo Allah zai mai da qurayshawa sai su bai azabtar da shi ku ji ka'idar wa anna man ja'a min muslimin ila quraish duk wanda kuma yana wajen annabi musulmi ne yayi ridda murtaddan islam yayi ridda ba musulunci ya koma kafirci lam yarudduhu ila annabi alayhi salatu wasallam za su rike abun su ya hayyu ya qayyum a'a inda ma an yi balancing sai a ce wanda ya zo ku riƙe wanda ya zo mu riƙe ko kuma wanda ya zo za mu ba ku da za ku ba mu equation balance left hand side right hand side balance amma ta kakane za a zo ana maganan wai wanda ya zo muku ku ba mu wanda ya je mana za mu riƙe a ina ka taɓa yin wannan zaluncin kai sabai suka ji abin ya musu nauyi ya musu ciwo mimma athara hafizata Umar bin Khattab radiyallahu anhu wannan abin kai Umar dan Khattab yaji kawai zuciyarsa tana tafassa wallahi ka san da mutum ne mai zuciya ai yaji kai wannan din munjin ba zai yi ba kawai a munjin ba wannan din zuciya tana tafassa ka san da mutum ne mai zuciya ai no nonsense baya dauka fa wasaba ila Siddiq wa qala ya Abubakar yattinka ya tafi kai tsaye wajen Abubakar Siddiq yace ya Abubakar قال نعم أبو بكر نعم قال أليس محمد برسول الله يتي وأن نبا منزل الله بني قال بلا يتي منزل الله ني قال أليس نبي مسلمين يتي وي مو مسلمين بني قال بلا يتي مسلمين قال أوليس بالمشركين وي يتي با أرنا بني قال بلا يتي أرناني قال فعلى ما نؤذي الدنيا في دينا وي me yasa muke kar addini mu kaskanci ne wannan dokokin annabi ya karba me yasa zamu da karba addinin mu kaskanci ne wai faƙala abubakar fi hazmin abubakar siddiq cikin magana tabbatacciya da nutsuwa hankalin shi bai tashi ba sai ce ilzam amran nabiyya umar abubakar sai ce ya kai umar ka karɓa al'amarin manzon Allah hannu bibbiyu kada ka dinga ja in ja da abin da annabi ya yi ai annabin Allah ne kuma ba da kai yake abu ba da umarnin Allah yake wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun da wahayi yake yi daka Allah idan Allah ya san wannan abu zai shadda addinin sa Allah ba zai bari ba Allah zai sanar da manzansa amma tun daga Allah da manzo sun yi shiru ya Umar kai shiru wai ni ashhadu annahu rasulullah abaka ce kuma wallahi na shaida annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi manzan Allah ne fa qala Umar sai ce wa ana ashhadu annahu rasulullah ce ni ma na shaida cewa manzo Allah ne nan kan ba musu ne ba amma me yasa ake karba da yake karba addinin mu kaskanci a wannan gabar Umar dan Khattab ba sai ne ga da Abubakar Siddiq ya ji dai kai hankalin shi bai kwanta ba thumma mada Umar ila nabi sallallahu alaihi wasallam qala Umar ya tafi wajen manzo Allah sai ya ce ya nabiyallahi yace ya ma'aikin Allah alasta bi rasulillah yace wai shin ya ma'aikin Allah kai ba annabin Allah bane qala bala annabi ce kware ni annabin Allah ne qala awalasna bil muslimin yace mu ba musulmai bane qala bala annabi yace mu musulmai ne qala awalaysu bil mushrikin umar yace ya manzo Allah wannan ba arna bane qala bala yace arna ne qala fa ala ma nu'id diniyata fi dinna wai me yasa ya manzo Allah muke ba addinin mu kaskanci ne addinin mu da karama mai kaskanci fa qala alayhi salatu wassalam annabi sai yace inni abdullahi wa rasuluhu ni abin da sani shine ni bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne komai nake ina da umarnin Allah ba da kai nake ba walan ukhalifa amrahu kuma ni bazan zamme saba umarnin Allah ba Allah madaukin sarki bai ce karin ki karban wannan sulhun ba da haka zan karba ai addinin Allah ne kuma Allah ne ya ce a karba mai a ciki wa sulhu khair wala yudhi'ani Allahu abada yace kuma Allah bai taɓa tozarta ni ba ya Umar har abada ka kwantar da hankalinka kala Umar ya ce wannan magana da nayi gaskiya da naji manzon Allah na mashi wayannan tambayoyi na san bai dace ba bas kamata ba fa ma ziltu ba'da zalika atasaddaqu wa asum yace tun daga ranan nake ta sadaka nake ta azumi wa usalli wa utiqu nake ta sallah nake ta yanta bayi makafata kalami alladhi takallamtu bihi yawma idin saboda jin tsoron wannan magana da na faɗa a ranan nan cewa ya manzo Allah ya kake karba addinin mu kaskanci kai ina gudun kada Allah ya ƙona ni akanta hatta rajautu an yakuna Allah qad afa anni yace har sai nayi fatan adadin abin da nayi ina fatan Allah zai karba ya min afuwa Allah zai yafe min kaga sahabban kwarai abu magana suka yi
amma kai da irin ɗauniyar da idan Allah ya yafe masa lakinnahu walamma tamma tawqi al-aqd bayna an-nabi alayhi salatu wa sallam quraish lokacin da aka gama yarjejeniya aka sa hannu annabi ya sa hannu shi ma Suhail ya sa hannu ya za yarjejeniya akan wannan za a gudana kafalar rasulu raji il madina annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai to yanzu abin da za ku yi mu shirya mu koma garin Madina sahabbai suka shirya manzo Allah yanzu hadaya da muka debo ya zame da ita manzo Allah ya ce a nan za ku yanka umar ku Allah ya karba ya baku lada dama me ka zo yi ba lada ba Allah ya baka ku yanka hadayar ku a gurbin yankawa ku yanka hadayar ku ku yi saisaye masu aski su yi aski Allah ya karba a hakan tunda Allah ya sani ba kin yi kai ba hana ku zuwa akai umarar ku tayi bukatun majaji ai sallah ne ko duk bukatu da umara ba lada bane Allah ya bayar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabbai to yanzu ayi sai masu aski su yi aski kowa wannan sahabin sai ya can saboda basu ga sun shiga su umara ba wannan yayi can kowa ya ki zuwa amar annabi ya tawo da ummu salama wannan umarar sai ya shiga wajen ummu salama ya sami ta dan tanti da aka annabi a Hudaybiyan hankalin shi a tashe sai ya ce ummu salama na hango azabar Allah ta za ta jika ke sahabbaina tace me fariya maikin Allah yace kin ji nace si aski suna ta jan kafa tace aya maikin Allah ba haka za a yi ba basu ga kai bane kai ka je ka tsaya gaban ka je ka tsugunna gaban mai aski in ya maka za su yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbi shawaran matarsa yazo ya zauna gaban mai aski ya masa aski yana masa kuma sahabbai duk suka shiga layi wannan yake nuna maka akwai abin da in kana da bukatar shawara ka zauna da madam ku tattauna ka zauna da madam ku tattauna akwai shawarar da wallahi matarka za ta gaya maka ya wuce tunaninka kai akwai shawarar da ita ce kadai ma ya kamata baka ba wani ba da ku zauna ku wanda ba su da kuma su haƙura lokacin su yayi sai su wanda kuma suke da din su kuma shikenan sai su ta shawara da su ana nan ana tattaunawa shekuna tsaye karatu muke yi fa an gane wallahi karkarina shawaran matarka kada karina annabi sai yana shawartar matansa gashi ne ya ja shawarce musu kuma ta ba shawara kuma ya dauka annabi na shawara da Aisha in ta bashi kuma annabi zai dauka annabi shawara da Juwairiya dukkan matan manzo Allah idan shawara ta kama yana yi da su kuma sun bashi na dauka baka san fikar da Allah ya wa wani ba akwai abin da duk kaifin hankalinka na san dai baka yi manzo Allah kaifin hankali ba ka kowai ga hadi ma baka yi ba ma amma ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hadin mutum da annabi a babun koma me kawai dai shi da ne kai ne amma babu wani abu da zaka ce kai tsararsa amma hakan manzo Allah yana zuwa ya samu matar sai zuwa da ita shawara da haka ba za ka dinga wata fuskar shanu kana zama wani boss ba in ka shigo gida ka ta gyaran murya nan ne za a gane ka zo kana ganin ka wuce ka za ku yi share ita ba daidai bane wallahi ita ce kadai da only person da idan wani abu ya same ka ita ce kadai za ta tsaya tare da kai kowa zai zame ya barka wallahi alazim hardship zai zo za ku shiga wani bulin allura na bulin allura ai hata rijal jama'a su fi sammil khiyat za ku shiga wani bulin allura tare za ku shiga wannan bulin alluran ku jijjige ku fita wata ran ku ci wasu uku wata ran a ci so biyu wata ran a ci ɗaya wata ran ma ba za ma a ci ba amma ba za su tona maka asiri ba an gane da haka akwai abin da wani lokaci su ne za su taimake mu Allah ya ba mu iko malai yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lakinnahu ma kada yastaqiru biha qalilan annabi sallallahu alaihi wasallam bai jima da zama a Madina kawai annabi na zuwa Madina fa yana zama kenan kadan dama annabi ka'ida sun yi da tafiya baya zuwa gida masallaci yake zuwa farko yana fila raka'a biyu ya dan ji matsalolin da aka samu a gari bayan bayanan ya dan ji shawa bukatun masu bukatu sannan tashi shiga gida annabi ya zo yana zauna kenan fa hatta ta'arada dhimmatuhu wa fi qawli aqyari qasin bisabi abi basir utbat bin asid batal qissatina hadi malai ce kawai sai ga wani abu ya bujuro masa na alƙawari mai ƙarfi da manzo Allah ya kulla da wayannan mutanen a kesin Abu Basir yanzu ya taso wadda akan shi muke magana an gane fallatruk lahu al-kalam liyarwiya qissatahu al-muthira mala yace mu ba da dama ma Abu Basir da kanshi ya ba mu labarin ya abin ya kasance kala Abu Basir abu sai ke cewa kuntu rajulan minal mu'minin almustadafin yace ni mutun ne ina daga cikin mu'minai amma masu rauni id lam yakul li bi makkah 10 tahmini yace saboda a garin Makka gaba daya
ba da dangi mutum 10 da za su bani kayan abeta son ba da mutum 10 wallahi bai da shi. Sannan aurijalu yujiruna ni ko ba da wasu mazaje da za su tsaya su tallafa min wallahi babu wanda za su zama makwabtaka in abu ya faru su tsaya tsayin daka su agaza min ba ni da su babu. Kenan bayi da dangi bayi da wani mutane da ba dangi da za su tsaya masa babu. Kaga ka iya cewa kamar shi kada yake rayuwa bayi da dangi. Wa kanat quraishun kasabbat alayya sauda azabiha, mushrikai kuma dama sun riga sun saukan masa dukkan wani nau'in azaba da za su iya masa bisababi mufaraqati lidiniha wa nabdhi li awthaniha, saboda na rabu da addinin su na bautan gumaka kuma nayi watsi da gumakan su a bayana. Da haka suka dinga azabtar da ni, suka dinga dama san ban da dangi, ina da dangi na tsaya su bani kariya to ban da dangi, in ma ina da ban da dangi to ina da wanda za su tsaya mun to ban da wanda za su tsaya mun, ni kadai nake rayuwa. Duk wanda za mu abu ma ba zai zo ya ce kai ku duba wannan abun fadan uwana ne a bai da shi. Wala ma kadal muslimuna yuhajuna ila al-madina, lokacin da musulmai suke hijira zuwa Madina, hijiran annabi na farko din nan, habasatni quraishawa suka hana ni hijira. Ba fa bane ɗani, amma saboda sun ga bayi da kowa sai suka mai da shi kaman bawa, suka kama shi suka ɗaure shi kawai ganin ba wanda zai tsaya masa. Ka ji wani zalunci kawai dan ba wanda zai tsaya masa. falam tamsah li bil hijrati mal muhajirin, yace wannan yasa ba su bani dama na hijira tare da muhajirin ba. wa tarakatni ataqallabu ala narin mashbuba, yace sai ban gushe ba suna jujjuya ni kan wata wuta mai kunnuwa da kanta. Kenan idan aka mun wannan azabar sai a juya mun wancan azabar, in aka mun wannan dana sai a mun wannan, an daura na kan dutsi na kwanta, gobe kuma a ce a dana mun wuta, jiba a ce a mun hangin, gata a ce a mun kaza. Yace kullun nauyin azaba ta daban, min gaiziha wa hiqdiha, yace saboda kaushin halin su da kuma ketar da suka sa a kaina, burus shi ne su ga sun kashe ni ko da addinin gumaka, ni kuma na tirji na ce ba zan koma ba. fa kanat kullama asaba minha rasulullahi fi ma'rakatin aw ghazwa, ya kasance wani abu ya zama mun kuma wani kalubale ni ma. Idan annabi ya fita yaki da sahabban shi, aka yi yaki da arna, annabi yayi nasara a Badar, annabi yayi nasara. Idan annabi yayi nasara shi da sahabbai, in suka dawo in taqamat minni wa min ikhwani min almustada'afin, sai su ce ba annabin ku ya nasara akan mu ba, wannan haushin da annabi ya ci nasara a filin yaƙi akan mu za su juye, akan mu za su juye. In gaskiya ne mazaje ne tara annabi a filin yaƙi mana, amma su samu mutane daure da mari, daure da igiyoyi suna wucewa a kansu, sai zuwa su ninninka musu azaba saboda annabin su ma ya kashe musu mutane. alladhina habasathum indaha ashad intiqam, wanda suka tsare mu a wajen su tsananin tsarewa, nau'in sai su ninninka azaba akan mu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara akan su. Suma sana hadli ghaflatun min quraishin fagtanamtuha, habba ka san di yadda tsanani wata ran za a samu sauki. Inna ma al-usri fa inna ma al-usri, wata rana yace sai naga wata dama ta samu, tana samuwa ko yace ni kuma sai utilizing the opportunity comes. Ai ban yadda ma ta kwace ba, ina ganin ta nace to zan utilizing dinta. Wa madaitu, ina ganin wata yar dama na samu na kunci igiyata na silale ba sani ba, haba sai Madina. Wa madaitu faran bidin ila rasulillah, na gudu da dina zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina. Wa la a'lamu min amri sulhul hudaybiyah illa al-qalil, yace kuma ni da ma sulhul hudaybiyah da aka da annabi ba sauna abu da faɗan kaɗan na sani, ban san a cikin ƙa'idar akwai ƙa'idar in mutum ya ji za a da shi wajen arna ba, ni ban sani ba. Na tashi tafi wajen annabi, na sani annabi ba zai karya alƙawari ba, inda ya san ai ba zai je ba. Kala Abu Basir ya ci da cewa fa madaitu agdu sayra nahwa al-madina, yace sai na dinga sauri, ina ta sauri na tunkari garin Madina. A wancan lokacin fa da kafa kai tafiya daga nan zuwa Kano, tazarar Madina zuwa Makka daga nan zuwa Kano ne kilomita 560 ne da kafa. Allah ya kiyaye, kai ma kada na taba ci dai. Ha ba minti nawa ne? Aba ina? Minti nawa ne rana taba ci? Wallahi ai ba za ka sani ba, ai ba za ka ji ma, ba za ma ka sani daga kanka a kanan idan ka fita. Mana sosai fa
in ka fita a guje wallahi in ka fita a guje ka kwana kana gudu ka wuni kana tafiya ka kwana kana gudu a jeji wallahi in ka dan hango wani birni a gaban ka da wuta da daddare wuta kaca kaca in ka tambayi mutanen bakin hanya jama'a nan ina ne sai ce ma Kano ne fa ya mamakin me ba dai ka tsira ba an ga mutum yana mamaki bai tsira ba ne ai Allah dai tsare mu daga sharri kawai in ga mutum yana cewa ba zai yin abu kaza ba ran shi ne bai ga zai barar ba baba laji awon shuka yana gudu a jeji ba ko ni kani na yayin wannan yayin ka ne ko ya fi kai ko kuka ne babba awa uku yana gudu a jeji wallahi da ya dawo wandan shi kaya ma sai jifarwa aka yi ko kaya ma ta ifta a wandan so yawan kayan wallahi al'azim rai fa an cire kuda kai ya ce rai dai an cire ai inda za aka nemi ranka babu abin da ba za ka iya yi ba saboda babu wanda yake so rabu da ransa da aka yace da naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina sauri ya tsiru biya shauqu ila liqa'in nabi yace ina ta shauki na haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam wa yahduni alhanin ila aishi ma almuslimin yace ina ta kwadayin in ga yau ina rayuwa da annabi da sahabbansa ai ya zama kana cikin mutanen ka akwai dadi ai ba ma sai ma wadda addinin ku ɗaya ba idan ka je kudu inda babu dan arewa lokacin da ka fara tinkaro inda akwai dan arewa ba wasu me ka ji kaman ka zo gida to wannan fa ga shiga annabi ga sahabbai fama in wadi'at qadamaya almadinata malici kamun ka ce mai kafafuwa na shiga garin madina waqtahalat aynaya bimar'a rasuli alayhi salam kuma idanuwa na suna ido hudda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 6 bai ga annabi ba kaga ya mun ya zai gani in zai ga annabi yau ai dai ji kaman yasu ma dama suna tare aka raba su hatta ba'athat quraish bi kitabin ila annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ina zama a gaban annabi mun fara gaisawa sai ga qurayshawa sun aika wasiqa ma rajulin min bani amir ta sun aika wani mutum ɗan kabila banu amir wa maula min mawaliha da kuma wani majibinci cikin majibincan su cewa tadrubu minan nabi an yaruddani ilaiha cewa manzo Allah ya ba su ni su koma da ni amalan bi shurutis sulhi saboda cika alƙawarin da aka yi a sulhun da aka yi a Hudaybiya yana zuwa an kawo wasiƙa zaman shi kenan fa ko wuta bai ba an kawo wasiƙa mai da shi qala Abu Basir yake cewa walam akun atawaqqau an ya'murani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace ni ban taba tunanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da ni a mai da ni ba biruju ila ma kuntu fihi min bala'i saboda Annabi ya san irin bala'in da nake cikin azabar da suke min bai da Annabi zai dauke ni ya ba da ni ba wal audati ila asli quraish kuma a maida ni zuwa ga bautan qurayshawa zuwa ga bauta cikin qurayshawa ba da an najautu minhum bi nafsi wa dini bayan da kaina na gudu ba wani bane ya kwato ni da haka bai tunanin manzo Allah zai dauke dan saboda bai san ai sulhu cewa in arne yazo in musulmi ka yazo a mai da shi bai sani ba shi ya dauka za a tsaya a tada yaki din nan ne ai dan lokacin da yazo babu anan amma sayyidina Umar ya zo sa Abubakar Siddiq ya ce Abubakar yanzu wannan mutumin Abu Basir haka za a ba da shi Abubakar sai ya ce ya Umar ka bari ga me annabi zai yi kawai sai ga annabi sai na Umar sai ga annabi ya dauki Abu Basir ya ba da shi ga wayannan arnan Umar yazo zai tsaya tar hanya annabi sai masa haka kulla yace yazo ce ya ma'aikin Allah yanzu haka zamu rayu kenan ƴan uwan mu su zo su dinga zuwa suna karɓa muna bai suna zuwa suna azabtar da su nasu kuma ya manzo Allah idan sun je namu ka idan sun je kuma sai su rike mana annabi sai ya ce Umar kai haƙuri su wayannan tawagar Allah zai kawo musu mafita Allah baya bacci yayi habba walakin rasul alayhi salatu wassalam iltafata ilayya wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo a bada Abu Basir annabi sai ya juya ya kalla Abu Basir sai ya ce ya Abu Basir manzala sai ya ce ya kai Abu Basir inna qad a'tayna haula'i liqauman ma qad alimta min al-ahadi wayannan mutanen akwai alƙawarin da ka sani mun yi da su wala yasluhu fi dinil al-ghadr kuma mu a addinin mu babu yaudara musulunci babu yaudara mun yi alƙawari da su cewa in musulmi ya zo mu ba su
muna iya cewa idan musulmi ya gudu ya ji za su rike mu bai kamata mu karya alƙawari ba wa inna allaha ja'ilul laka wa liman ma'aka min mustadafina farajan wa makhraja annabi sai ya ce Allah ya sani kuma Allah yana kallon ku kai da ire-irenka masu rauni cikin musulmai Allah zai kawo muku mafita fantaliq ila qaumika manzala sai ce ka tafi zuwa wajen mutanen makka din yana fa musulmi annabi ba da shi fa qultu ya rasulullah abu sai ya ce ya ma'aikin Allah ataruddani ila almushrikina yaftinunani fi dini yanzu ya manzo Allah zaka bada ni a maida ni wajen arna su fitine cikin addini na qala sallallahu alaihi wasallam annabi sai ya ce ya ababa sai taliq manzala ya kai Abu Basir ka tafi ka bi su fa inna Allah ta'ala sayaj'al laka yawma ma'aka mustafina farjan wa makhraja ina mai tabbatar maka Allah zai kawo mafita ma ire-iren ka masu rauni wallahi Allah ba zai bar ku ba wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja rizqu min haythu la yahtasib ku je Allah ba zai bar ku fa Allah yana kallo kala Abu Basir yace fantalabtu ma'a rajulain yace na nan mutane guda biyun hatta idza kunna bi zulhulaifa yace har sai da muka zo da ake cewa zulhulaifa miqati ba ala budi sabati amyali min madina tsakanin shi da madina bai wuce mil 7 ba jalasna li yusiba sha'an min raha sai su wayannan mutane guda biyun sai suka zauna ni ma sai na zauna dan mu dan huta kaga saboda sun yi tafiyan kilomita 550 suna zuwa kuma suka juya sai suka ce to yanzu tunda mun dan zo nan ya kamata mu dan huta sannan mu ƙara gaba shikenan fa qultu lil qurashi Abu Basir yace sai nace wannan ba quraishan asaimun saifuka hada ya aka bani amir sai masa wayo sai ce ya kai dan wan kabila banu amir wannan ukar taka me kaifi ce ko ka san arni ai wayo ne ba hankali yayi arni idan na maka yana da wayo amma hangal ba amma akwai wayo wayo ba akwai wayo amma hangal ba Allah sai Abu Basir ya ce mishi wannan ukar taka alama tana da kaifi ko faƙala na'am arne a ce tana da kaifi mana waja'ala yaqussu alayya min khabarihi wa kita sai yake ta bada labari kaga wannan wukar ta na yaki kaza na fille wani kai dai kaza yana ta bada labarin wukar da kaifinta fa abdaitu lahu ajabi minhu yace ni kuma a take sai nuna mishi irin mamakin da wukar ta bani kai da kai kaza mana yaki kaza da kaje ita na je mana wai diyar da wuyan mutum yake da kashin nan kace fille da kake kai ya fadi sosai ma kuwa kai amma tana da kaifi Abu Basir ya sake jiki wa arne sai sake jiki sakare soko sha falamma ra'ani a'jabu min as-sayfi hadha al-ajab da shi arnan yaga ina ta mamaki wuka irin wannan wukar ya cire ta yana ta jujjuyawa ai ka ganta nan ai kaza unzuruhu qala unzuru in shita wawa sai miƙa Abu Basir sai ce gashi ma kallita da kanka kana so wanda ya ce muku hankali ba wayo ne ba hankali ba wai miƙa Abu Basir ba cewa wai ya kalla ma da kanshi falamma sara sayfu fi yadi Abu Basir ya ce ni kuma da naga wutan ne wukan na rike ta ya sake min na rike ta a hannuna wajen marikan na rike ta qultu fi nafsi a raina sai na ce ina juya ta nace mushrikun a raina a ran shi ce arni ya ƙudu il mushrikin wai yanzu ya saka na gaba zai kai ni wajen arna li yaftinuni an dini dan su fitine addini na wa yuziqunani sharral azab kuma su dinga dandana mafi tsananin azaba wallahi Abu sai ce na rantsi da Allah aran shi fa la an qalu lahu wala amdi ma yace wallahi bazan bi shi ba ban taftar da shi ba laqad bari'at dhimmatu rasulillah hina aslamani ilayhi annabi dai alƙawarin da ya bayar ko an yazo da manzala aka zo zai bayar annaban ya alƙawari ya dauka ya bayar fama alayya idza qataltu idan na kashi me zai faru ai ni ba dai alƙawari ba alƙawari da ni ba na annabi ya cika alƙawarin sa yanzu ban kare alƙawarin annabi ba wannan ni da mai dauka na ne ni da shi ne kawai wannan ni da shi ne thumma salaltu sayfa fi gimdihi wa alautu ra'sahu bihi yace kawai yana sai na zara wukar a cikin gidanta na ce kai wukar fa masha Allah wallahi na zara takwabi ina zarewa yace kanka ce me kawai da fille masa wuya wakataltu duka ina masa mutu ka san akwai wanda aka hado su ayi falamma ra'al maula alladhi kana ma'ahu masra'ahu lokacin da wannan abokin tafiyar ya ga cewa fa an kashe wannan kai zaka tsaya
walla hariban min wajhi yace a gabana naga ya juya a miliyan sai gudu kuma ya san hanyar Makka zan bi shi sai hanyar Madina falam atba'ahu id lam yakul li bihi arbun yace ban bi shi saboda na san shi ban da ke shi dan rakiya ne dama ba shi zo kama ni ba shi dan rakiya ne kuma naga ya riga ya gudu yayi Madina wajen annabi zai je kawai sai na kyale shi wa maza ila madinati hatta ata rasulullahi wa huwa jalisun fil masjid yazo garin Madina ya samu manzo Allah annabi na zo na a masallaci falamma ra'ahu annabi sallallahu alaihi wasallam annabi da hango shi daga nesa ya taho a guje kamar zai hantsila kala annabi sai ya ce sahabbai inna hadha ar-rajul mad'ur annabi ce wancan mutumin wallahi a firgice yake asabahu faza'un tsoro ne ya same shi gashi yana taho a guje kuma mutumin da ya zuba sauki Abu Basir ne fa akwai abin da ya faru falammanta ila rasuli sallallahu alaihi wasallam qala lahu lokacin da zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wai hak malak annabi sai ya ce kai mene yake damun ka kala sai shi wannan mutum ya ce qatara sahibukum sahibi ya ce wannan mutumin naku ya kashe mutumi na kun gane kina Abu Basir ya kashe wanda aka ture dauke shi kala Abu Basir ya ce fa wallahi ma bari harajul min makanihi ya ce wallahi wannan mutum bai bar wajensa ba hatta tala'atu ala rasulillahi mutawahhisha as-sayf alladhi qataltu bihi al-qurashi wa qultu yace sai da nazo wajen manzo Allah ni ma na hango annabi hango ni da takwabin a cire da na kashe wannan bakureshan fa qultu ya rasulullah sai na ci ya ma'aikin Allah Abu Basir ya dawo wajen annabi kenan da takwabin a zare sai ya ci ya ma'aikin Allah wannan mutum yana gani Abu Basir bayan annabi ya ƙara koma ya tana shi aka biyo bayan annabi ya koma annabi ce a kai nitsu ya Allah ba zai taba ka ba yace a ya manzo Allah zai kashe ta a ba zai kashe ka ba sai yace ya rasulullahi qad wafat zimmatuka yace ya manzo Allah alƙawarinka da ka dauka da su ya cika dan ka dauke ni ka bada ni ga wanda aka aiko wa'adda Allahu anka kuma Allah ya sani nauyin da ma ka sauke qala wa kaifa annabi sai ta yaya fa qultu abu sai yace sai nace laqad wafaita bi ahdika ya manzo Allah alƙawarinka fa ka cika waslamta ila qaumi yadan biyadin ka dauke ni hannun ka ba wayannan mutanen thummamtanatu ana bi nafsi minhum ni da kaina na hana kaina tafiya da su na ba kaina kariya wa najautu bi dini makhafata an yafutuni an yaftinuni aw ya'bathu bi yace ya mazala ni kuma sai na tseratar da kaina dan jin tsoron kada su fitina addini na kada sai suna wasan gwale-gwale ni ka san idan aka yi Abu Basir garin Makka ya ilahi ya shiga uku la ilaha illallah faltafata ar-rasul ila man ma'ahu wa qala annabi sai juya ya kalli sahabbai yace musu wailu ummati min mus'ari harbi manzo Allah yace kai tur da al'umma tana da mai kunna mata wutar yaki law kana ma'ahu rijalun ina ma a ce da bayan Abu Basir akwai wasu tawagar daban wallahi da sun sama a kansu yanci kaga yanzu shi nawa ne shi kadai ne annabi ya ce yanzu dai ya kunno wa kanshi wutar sama a kanshi yanci inda zai samu wasu tawaga tare da shi annabi ya ce wallahi da sun samu yanci fa waqa'at maqalatu hadhihi min nafsi mawqi'an aw sai ce annabi na faɗa kawai sai naga wannan kalmar manzo Allah ta samu wajen zama a zuciyata na gane cewa Allah zai kawo min tawagar da za su taya ni yaki thumma atba Abu Basir yaqul Abu Basir sai yake cewa lam yakun fi wus'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yastabiqini indahu wafa'an bi ahdihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaga gaskiya bai dace aji na a wajensa ba dan ya cika alƙawarin da suke da Quraisha kana ce annabi ya kai alƙawari annabi sai ce Abu Basir ba za ka zauna a nan ba fa sai ce wakin Allah za ya ce a tashi zaka je ka nemi wajen da zaka zauna amma ba Madina ba dai idan ka zauna a Madina za su ce na rike ka kuma ka kashe musu mutum na karya alƙawari ka je ka nemi wajen zama amma ba nan ba wala yakun fi wusi ana aure ila quraish yace sai naga annabi ya ce ban zauna da shi ba kuma naga bai dace kuma a quraishawa ba da an qataltu sahiban bayan na kashe musu mutum fa madaitu hatta nazalta wajaitu al-is yace na tafi naji na samu waje mai suna is jeji ne fa na yada zango ala sahil bahar bakin wani gaban teku fi tariqi allati kanat taslukuha quraish fi tijarati ma sham idan quraisha suka je kasar sham siriya suka yi sayayya in suka dawo ta nan suke bi shi sai zama dan ambush wallahi
yana nan a wannan bakin gabar ruwan gashi ga ruwa ba wanda yake sanin da shi ya samu waje ya fake daga sun taho wa kamtu hunaka yace ni kadai na zauna a wannan jejin shi ɗaya rak wallahi ba kowa haka zai wuni haka zai kwana haka zai idan kari bishiya ya dan ci ya dan ganye ya ci ya dan sha ruwan kogi haka yake rayuwa ثم ما لبث أن سمع المسلمون المحتسبون في مكة قول رسول الله صلى الله عليه وسلم mushrikan da suke zaune a garin Makka an katange su an hana su fitowa da suka ji cewa ga abin da annabi ya faɗa a kaina cewa ina ma za a samu wasu zauna da ni da fa an ci nasara kuma dama suna tare da mushrikai suna azabtar su kuma akwai wanda ma ba su hannun mushrikai amma sun san suka ji annabi zai da su sai suka zauna a garin Makka da suka ji wannan maganar daga bakin annabi sai suka ce a dama ta samu mu dai ba za mu je Madina ba ko ba mu zauna Makka za mu je mu samu Basir mu zauna tare da shi wayla ummati min mis'ari harbin law kana ma hu rijalun faj'alu yakhrujuna ilayya wahidan ba'da wahid kawai yau sai wanda ya zame sai zo same ni muka zama mu biyu hatta balagana na hawan min 70 rajulan yace a haka kai da muka yi mutum 70 an tada togayi wa kana awwala haula'i khurujan ilayya Abu Jandal bin Suhail bin Amr Abu Jandal shine farko wanda shi yana mai hukunci amari bai kwaci ya taho faj'alna naqta'u tariqat tijarati ala quraish quraishawan suka debo kayan su na kasuwa daga Syria sai mu datsa hanya mu kwaci mu kace na kashewa mu bige na bigewa mu kwace na kwacewa fala nazfaru bi ahadin minhum illa qatalnahu ba mu taba kama are da mun kashe shi saboda su ma sun kashe mana mutane kuma ne mu suke su kashe mu mu kashe na kashewa na gudu ya gudu su bar mana kaya mun samu abinci wala tamurru bina ayrun laha illa akhadnaha ba mu saba samun tawaga ta zo da kayan abinci sai mun kwace kayan kai wa qad ishtadda sa'iduna wa qawiya shaukatuna sai zama gaskiya abin da muke musu ya dame su barna da muke musu ta fara ƙoƙarin ta karya tattalin arzikin su yau an kwaci kayan miliyan 1 gobe an kwaci kayan miliyan 2 jiba an kashe mutum 10 gata an kwaci kayan miliyan 3 suna tara dukiya su a hannunsu suna ƙurin shawai suka fara gane cewa fa idan muka bari mutanen nan fa nan ne fa kaɗai da muke sari za su hana mu zuwa mu siyo kaya in ko muka je muka za su kwace za a waye gari ba mu da rira duk sun tsiyata mu da suka ga haka ta fara faruwa wa gadauna fi huluqi quraish kuma sannan yace aka waye gari muka zo makogwaran quraisha muka tsaya kenan mun zama kadangaren bakin tulu a bar mu a jefe mu a fasa tulu su bar mu mu tsiyata su ka mana hari mun yi yawa nuqiddu madaji'aha yace mun hana su kwanciya duk ran da balarabe ya kwanta sai ya kasa saboda tunanin mu muna jiji duke shi ta taho wa nabuthu zawara fi qawafiliha yace kuma mun riga mun sanya tsoro a cikin zukatansu hatta daqat bina dar'an wa ayatha alhiyalu fi amrina yace muka tsaya muka zama musu karfan kafa suka rasa yadda za su yi da mu daga karshe sai suka ga ba su da dabara akan mu fa yanzu duk wata dabara za su yi akan mu ta kare fakattabat ila rasulillahi tas'aluhu bi arhamiha suka ce ya ma'aikin Allah suka wuce wasiƙa har nan fa wanda suke neman shi suka ce suka dauki takarda suka wuce wasiƙa zuwa ga manzo Allah cewa muna roƙonka ya manzo Allah dan zumuncin da ke tsakanin mu an yad'uwa na ilaihi cewa annabi wayannan mutane da suke ji ka kira su koma Madina ba wanda zai zo karbe su a kira su koma ka Madina kawai a kira su je su zauna a Madina su bar hanya ya manzo Allah su bar hanya a kira su koma Madina ya manzo Allah su bar hanya da Allah wallahi manzo Allah ba wanda wa tu'linu law annaha nazalat an shartiha al-muta'alliq bina sharadin da muka bayar ya manzo Allah ɗayan da ke cewa duk wanda ya je wajenka ka dawo da shin nan ya manzo Allah wani din mun soki a ga ya musu su koma Madina wuya wa ya samu musu yanci Abu Basir kala Abu Jandal sahibu Abi Basir Abu Jandal wanda shi ma abokin zama Abu Basir ne a jeji yace fi ma nahanu kadalik yace muna cikin wannan yanayin namu a daji wasalla kitabu rasulillah
kawai sai ga wasiƙa daga annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo mana yad'una fihi ila qudumi alai. Annabi yana cewa dukkan mutanen jejin nan ku bar jeji ku zo ku same mu zauna a Madina. Mutanen Madina sun soke wannan dokar. Annabi ya ce dama Allah zai kawo musu. Wa kana yawma idhin akhi Abu Basir maridan maradal mauti. Akwai dan wan Abu Basir kaninsa suna tare shi a wannan jejin, yana kwance bayi da lafiya saboda ya wahala a lokacin zuwa jejin, ya wahala yana kwance suna ta jinyar shi. Fa daitu kitaba rasulillah. Abu Basir yace sai na mika, yana kwance bai lafiya, yana mika mishi wasikar manzon Allah, ya daga farafahu ila shafataihi wa qabbalahu, ya daga wasikar manzon Allah ya kai bakin sa, ya sumbanci wasikar. Thumma fada ruhuhu wa huwa yaqul, atake na ajiye hannunsa, ran shi ya fita yana mai cewa iqra'u anni salama ala rasulillah. Yace ku gaya wa manzon Allah cewa ina mai isa da sallama a gare shi. Yana faɗin haka kuma ya rasu. Fawarinahu turabahu hunak. Abu Basir yace anan muka tona rami muka binne shi. Walhiqna bi rasulillahi salawatullahi alaihi. Yace mu kuma muka tashi mu 69 muka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Radiyallahu an mis'alil harbi Abi Basir. Mala yace Allah ya dada makunnin yaki Abi Basir. Faqad aisha mu'azzaban fi sabilillah, ya rayu ana azabtar da shi domin Allah. Wa mata musharradan fi sabilillah aidan, kuma ya mutu yana korarre ne domin addinin Allah. An kore shi a Makka ne ai dan addini, an koro su a Madina dan addini, har Allah ya kama su mafita. Zamu tashi na ta sahabban manzo Allah Zaid bin Su'nata. Itanaka ibn Su'nat al-Islam ba da ta'ammulin wa tabbul akbar Rasulillah. Shi sai dai shiga shi musulunci ma labarin annabi ya dinga bi fa, yana bincike, yana jin labarin annabi, yana bincike shi wayya yake, me yake faɗa, me yake aikatawa, ya mutane suke, ya dinga bin labarin annabi. Daga jin labarin annabi ya ce kai wannan annabin gaskiya ne musulunta. Insha Allah ran ta shi zamu tashi akai. Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.